fa da zafin da domin a halin yanzu kasar China da Rasha na shirin shiga wa kasar Iran wannan yakin. Kuma an ce sun shigo ciki tsindim. Da nan take kasar Iran ta fito take cewa fa ba ta neman sulhu da kasar Amerika. Ma'ana teburin sulhu an yi fitari da shi a ci gaba da yin abin da ake yanzu. Turka shi abubuwa da yawa sun faru a cikin awanni 24 da suka gabata. Ta wani bangaren zamu fara. Na farko foreign minister kasar Iran fa wato Abbas Agarachi ya fito ya ce baya roƙon kasar Amerika da su daga ta wuta. Ko babu magana sulhu tsakaninsu da kasar Amerika domin ana cikin magana sulhu suka fara kai musu hari. A inda ya ce fa wallahi Iran a shirye take domin ta tinkari kasar Amerika da kowane irin bala'i ta zo musu. Sai kuma mu zo inda kowa ke so a zo. Ta yaya kasar China ko in ce kasar Russia suke taimakawa kasar Iran? Ko ta yaya ma suka shigo wannan yakin da ake yi baki daya? Na farko foreign minister na kasar Iran wato Abbas Agarachi ya tabbatar da manema labarai da cewa fa kasar China da kasar Russia suna bin goyon bayan Iran. Kuma kasar China da kasar Russia sun je majalisar ɗinkin duniya sun kai ƙara Amerika da nufin cewa a gaggauta kiran emergency meeting wajen na tsagaita wuta. Da aka zo kuma ta bangaren da kasar Russia take ko in ce kasar Russia da kasar China suke taimakawa Iran ta bangaren yaƙi kuwa. Na farko intelligence ɗin kasar Amerika sun ce fa kasar Russia tana taimakawa kasar Iran da technology da kuma na'urorin da ake amfani da su wajen kare sararin samaniya na zamani da kuma na'urorin da ake amfani da su wajen a gano inda sojin kasar Amerika suke domin a kai musu hari. Na bugu da ƙari ko yaƙin da aka yi a shekarar 2025 ɗin nan wanda aka yi na kwana 15 tsakanin Israel da Iran, intelligence ɗin kasar Amerika ya ce fa kasar Iran ta siyo makamai ko in ce kasar China da kasar Rasha sun taimaka kasar Iran da manya-manyan makamai yakin da aka yi amfani da su wajen kai hare-hare. A daga cikin takaice muku an ce kasar Rasha fatan ta tana taimakawa kasar Iran da makaman zamani da kuma hanyoyin da su wajen su kai wa sojin kasar Amerika hari. Kuma wannan gidan jaridar Washington ma ta rawaito shi ba wai daga bakin intelligence ɗinsu kawai ba. Kuma abin da ma kowa ya tabbata a fili ko ya gani shine fa kasar China da kasar Rasha fa sun yi condemning din harin da aka yi kasar Iran wanda kowa ya gani wannan a fefe. Wannan taimakon da ake magana suna yi musu kuwa ta bayan fage ne ba za ka ce ga shaida a fili ba duk da bamu gani a social media ko a fili ba. Amma dai an ce akwai shi. Wasu ma na zagin da cewa fa abin da yasa kasar China su shigo cikin wannan fadan fa saboda an toshe mata ko in ce an hana ta karɓar mai da kasar Iran. Kun san da cewa kusan kasashen duniya da yawa suna dogaro da fetur da ke fitowa daga wannan Strait of Hormuz din. To yanzu an toshe hanya fa za su so a buɗe hanyar nan kuma abubuwa da yawa yayi tsada. To amma dai kamar da aka saba idan sabon abubuwa suka fito sanar da ku Allah subhanahu wataala ya da mu alkhairi ya kawo mana kwanciyar zaman lafiya a har kullun ne naku Alhaji Abis ɗinku na gargajiya.